لبيك يا رسول الله، لبيك يا رسول الله، لبيك يا رسول الله، لبيك يا رسول الله، لبيك da muka saba gabatar da darussuka domin karuwar mu da sauran yan uwa al'umma musulmi mu ne wa dukkan wanda ya halarci wannan majalisi barka da zuwa kuma kamar yadda aka saba gabatarwa a kowace rana kamar yadda aka ji ajiya yauma Allah subhanahu wataala ya azurta mu da samun isowar malamin da zai gabatar da wannan muhadara a wannan majalisi mai albarka Allah ya kawo shi idan mun iya tunawa a jiya kamar yadda aka gabatar da darasin da za a tattauna akai yau shine yan uwantaka a musulunci kuma zan yi amfani da wannan damar domin in gayyato malamin da zai gabatar da wannan muhadara mai albarka kasancewar Allah ya kawo shi zan gayyato malami Yunusa ai Adamu Ciromawa wanda shine malamin da zai gabatar mana da muhadara a wannan majalisi mai albarka a yau insha Allah bayan Allah ya sa malam ya zauna a majalisin sa zamu yi amfani da wannan dama mu gayyaci malam Alhassan domin ya bude mana taron da addu'a zan miƙa abun magana zuwa ga malamin da zai gabatar da wannan muhadara kamar yadda na gabatar da sunan sa akai a zagaye na farko malam Yunusa ai Adamu Ciromawa wanda shine zai tattauna mana a tsawon awa guda a yau insha Allah wanda zamu ji yan uwantaka a musulunci muna addu'ar Allah ya haskaka kirjin malam domin ya fito mana da abubuwan da zasu kamsar da mu kuma mu kokarin amfani da abin da malam zai fito mana da shi domin mu gudu tare kamar yadda Hausawa suke cewa an kunne ya ji gangar jiki ya tsira malam Allah ya saka da alkhairi bismillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته منا قال قدو الله سبحانه وتعالى ليسادا مؤونا رانا تا لتنم شابي يغوت رمضان باين هجر النبي صلى الله عليه وسلم دشيكارا دبو دريهدو داربعين دهدو wadaidaidai da uku ga watan hudu bayan haihuwar annabi Isa da shekara 2023 muna godewa Allah da ya sada mu a wannan majalisi mai albarka a wannan gari mai albarka akan al'amari mai albarka al'amarin da idan ganci addinin Allah subhanahu wataala Allah subhanahu wataala ya halice mu domin mu yi masa addini domin mu bauta masa kaga kuwa abinda idan ganci wannan bauta ta Allah din ya danganci addinin Allah babu abinda ya kai shi kima dan haka muna fatan Allah ya sanya wannan majalisi ya zame a cikin mizanin kyawawan ayyukan mu kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar cewa insha Allah zamu tattauna cikin abinda isa waka game da abinda idan ganci
yan uwantaka a musulunci. Ba dan tattaunawar da abin da izo na ayoyi da hadisi ba, da sai mu ce yan uwantaka a musulunci, in mun ce yan uwantaka ana nufin addinin. Domin addinin gaba daya Allah da ya halice shi, ya halice shi ne domin tabbatar da yan uwantaka. Farko kafin shiga cikin mawdu'i, Allah subhanahu wa ta'ala ya halice dan Adam. Da ya halice shi sai isan ya shi ka'inun ijtima'iyyun, isan ya shi halitta ne shi wanda baya rayuwa shi kadai, dole sai ya rayu tare da waninsa. Ba za ka iya warewa a gefe kace kai zaka je ka rayu kai kadai ba, za ka rayu ba, dole sai ka rayu da waninka. To wannan rayuwar da zaka yi da waninka, shin zaka rayu da shi ne daidai da inda zuciyarka ta raya maka, ko ko daidai da inda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara ma wanda shi ne ya halice ka? Shi ya halice ka, isan abin da ida ce da rayuwarka, isan abin da ida ce da zuciyarka, isan abin da ida ce da zamantakewarka. Dan haka tsarin sa ya kamata ka bi wajen zamantakewarka tare da wannan da aka halice ka. Wannan shine matashiya ta shiga cikin mawdu'in. An halice ka ba za ka iya rayuwa ba sai da waninka. Samuwar ta kama ba za ta samu ba sai da waninka. Wa huwa alladhi khalaqakum aw khalaqa min al-ma'i basharan faja'alahu nasaban wa sihra. Haka nan Ubangiji yace, wa kana rabbuka qadira. Ubangiji shine wanda ya halitta daga ruwa, da ya halitta daga ruwa, ya halitta ko da dan adam da ruwa, amma bai halice shi kadai ba, sai ya sanya masa nasaba. Kai maulud ne min abik, huwa mauludun min abihi wa huwa mauludun min abi. Haka aka dinga haihuwa tun daga annabi Adam aka sanya ka cikin me tsatsu, aka halice ka a kasan wani, kaga kenan ba za ka iya samuwa ba tare da wani ba. Dole an samar da kai ka'inun ne ijtima'iyyun, labudda an ta'isha fil ijtima'. Ka'in ne kai aka halice ka cikin jama'a, kuma sai ka rayu cikin wannan jama'a, dole rayuwarka za ta zamto ingantacciyar rayuwa. Wannan rayuwar ya Allah ya tsara mana ita shine yan uwantaka a musulunci. Yan uwantaka, in aka ce yan uwantaka ba ana nufin yan uwantaka ta jahiliya ba. Yan uwantaka a jahiliya shine kai wanda kuka hada jini da shi, wanda izamto cewa danka ne ko babanka ne ko kaninka ne ko dan ammanka ne ko khalinka ne ko dan khalinka ne, wanda dai izamto cewa akwai dangantaka ta jini tsakaninka da shi, sai Ubangiji yace wannan yan uwantaka tayi kadan. Yan uwantaka ce gajeruwa gimtsatsiya takaitacciya. Yan uwantaka a gurin Ubangiji ta fi haka fadi. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala isanya waɗansu dokoki, isanya waɗansu ka'idoji, isanya waɗansu abubuwa waɗanda za su yi, waɗanda za su faɗaɗa wannan yan uwantaka har ta game dukkanin muminai. Allah sai ya ce mai ku yi aure. Idan kai aure yan uwantaka ka ta faɗaɗa, maimakon ka zauna daga babanka sai yan uwansa, sai babarka sai yan uwanta, sai kai ma yan uwanka, sai ya ce fita wani familin ka je ka yi aure ka kawo wani yan uwan. Domin daga lokacin da ka je kayo aure, zai zamto sirikinka ina da mutunci a idanka, sirikarka tana da mutunci a idanka, ta zama yar uwarka, yan uwan matanka suna da mutunci a idanka, sun zama yan uwanka. Baya da bayan yan uwantaka ta imani da musulunci da Allah ya hada ku akai. Haka nan sai aka ce su ma yan gidan matar da ka aura su je wani familin su auro, sai izamto koda yan uwantaka ta imani ba ta yi tasiri a cikin zukatanmu, muna ganin yan uwan muminai musulmai yan uwanmu bane, akwai yan uwantaka ta mai zumunci, akwai yan uwantaka ta surukuntaka. Kamar inda muka yi bayani a farko, addinin Allah gaba ɗayan sa ya zo ne li tahqiqil ukhuwati fil islam, domin tabbatar da yan uwantaka a cikin musulunci. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a cikin littafinsa, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, ku riko da igiyar Allah gaba ɗayan ku, shine la ilaha illallah, ku riko da imani, ku riko da Allah, ku riko da Qur'ani, ku riko da annabinsa, shine wa'tasimu bihablillahi wa la tafarraqu, kada ku rarrabu. Izamto babu yan uwantaka a cikin ku, izamto kun rarrabu ba kwa jituwa, kanku a ware, kowa ya rike can barin shi can zai wannan zai nan wannan zai wannan wannan zai nan wannan zai nan, ina yan uwantaka a ciki. Sai yace wadhkuru ni'matallahi alaikum,
kotuna ni'imar ubangiji a gare ku id kuntum a'da'an fa alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwanan sai ce kotuna ni'imar ubangiji a gare ku a baya kun kasance a ada'an abokan gaba kun kasance kuna kashe junanku kun kasance ba ku san gamuwa da wanda yake ba dan jininku bane ba ku kasancewa inuwa daya da wanda ba dan jininku bane yaki ne yake ballewa tsakaninku ku shekara 40 kuna kashe junanku saboda sababin da bai kaga kara ya karya ba sai Allah ya ce ku tuna wannan ni'imar da Allah ya yi muku ya saukar muku da addini sai kuka waye gari ikhwanan dan uwan juna kalma daya ta hade ku addini daya ya hade kanku har iwaye gari kuna cewa akhal islami la akhali siwahu dan uwana na musulunci banda dan uwan da ya fi shi wanda da ba haka kuke cewa ba wanda da abinda kuke cewa dan uwan jini koda ya aikata me na laifi kai dan uwanka ne ba za ka kware masa baya ba haka laraba suke a lokacin jahiliya amma sai Allah ya ce abinda nake so ya hada ku shine me kalimatu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce ita nake so ta hada ku sai izamto ta hada kan sahabbai ta hada kan tabi'ai ta hade kansu akan kalma daya suke rayuwa ta la ilaha illa Allah kowa ina jin kowa dan uwansa ne fiye da dan uwansa na jini dan uwana na musulunci banda dan uwan da ya fi shi Allah yace kuma kaso musuluncin kaso dan uwanka na musulunci yafi kaso dukkanin wani wanda yake cikin danginka kul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa azwajukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu dan uwanka koda ya zamto na jini ne na kusan da iko kusa in ya zamto ba Allah a zuciyarsa ba imani kaso dan uwanka na musulunci fiye da shi shi Allah ya koyar da kai shi Allah ya dora ka akai dan haka Allah yake cewa a cikin Qur'ani innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum a cikin suratul hujurat ya zo ne akan qadiyya ta sabani da ake samu cikin mu'minai sai Allah ya bayyana mana wa in qa'ifatani min almu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah sai yace fa in fa'at fahkum bainani fa in fa'at fahkum bainahum bil'adl bainahuma bil'adl wa aqsitu inna allaha yuhibbul muqsitin sai yace innamal mu'minuna ikhwa lokacin da mai tawaga guda biyu daga cikin mu'mini suka samu sabani a tsakani suke yakar junan su kowa yake cin dunduniyar kowanne Allah subhanahu wataala yace ku mu'mini sai ku zo ku yi hukunci a tsakanin su ku raba me husumar take tsakanin su idan ɗaya daga cikin su ta yi me ta bujire ita ba za ta yi sulhu ba ba za ta ba abin da yake na imani ba ba za ta abin da ba abin da yake na adalci na tafiya akan doren daidai ba sai ku yi mata abin da yake na nasiha idan kuma ta dawo kan hanya sai ku yi hukunci a tsakanin mu'minai da adalci ku yi gaskiya ku yi hukunci na gaskiya domin Allah ina son masu hukunci na gaskiya a cikin tawabogin mu'minai a tsakanin mu'minai mutum ɗaya ne da mutum ɗaya mutum biyu ne da mutum biyu mutum ɗari ne da mutum ɗari tawagar gari ne da wani gari ba sa samun jituwa mu'minai ne ai sulhu tsakanin su bil adl da adalci sai Allah yake bayyana mana yake cewa innamal mu'minuna ikhwa dukkanin mu'minai na duniya ɗan uwan juna ne duk wanda ya furta la ilaha illallah muhammadur rasulullah a musulunci ɗan uwansa ne kowa ɗan uwan juna ne kai ɗan uwana ne kai ɗan uwana ne kada izamto sabani ya raba mu sabani abu ne wanda yake karami ne hayyin shay'un hayyin ne mu samu sabani ba akan ka aka fara samun sabani ba tun a lokacin da can kafin ma annabi annabawan baya an samu sabani tsakanin su tsakanin me su da mabiyan su an samu sabani tsakanin annabi da sahabbansa an samu sabani tsakanin me sahabbai da ƴan uwansu sahabbai amma hakan me ya jawo fahimtar juna kai kuma lokacin da ka samu naka sabanin sai ka rinka ganin mafita a ciki shine rabuwar kai sabani ya samar da abin da yake yafi shi me girma wajen me wajen wargaza rayuwar dan adam
ba za mu taba samun haduwar kai 100% akan masalolin addini ba amma hakan kar izamto ya raba mu rabuwar take me batatan kowa ya rabu da kowa kar izamto hakan ta faru innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum haka nan Allah yace mu'mine gaba ɗayan su ɗan uwa ne ku ringa kawo sulhu ku ringa yin gyara tsakanin wannan ɗan uwar takattaku kada izamto cewa kullun abin da yake faruwa cikin mu'mine shine me baran-baran fada cin dunduniyar juna yaƙar juna annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-mu'minu akhul mu'min la yadhlimuhu wa la yakhdhuluhu wa la yahqiruhu wa kunu ibadallahi ikhwana annabi yake cewa dan musulmi mu'mini dan uwan musulmi musulmi dan uwan musulmi ne mu'mini dan uwan mu'mini ne kada izalince shi kada ka zalunci dan uwanka musulmi mu'mini kada ka wulakantar da shi kada ka tozartar da shi ka tabar da shi ba aikin mu'mini bane ba dan uwan mu'mini taimakonsa yake yi taimakonsa yake baya zaluntar sa baya tabar da shi kullun daukaka shi yake yi ba dan mu'mini baya tabar da mu'mini shine tsarin ubangiji game da ɗan uwantaka izanto cewa har kullum muna jin mu ɗan uwan juna ne wallahi mu sani sabani da yake cikin mu ba abin da yake ƙara mana face rauni kullun rauni yake ƙara mana a cikin rayuwa domin Allah subhanahu wataala tuntuni ya riga ya bayyana mana yake cewa wala tanaza'u fa tafshalu wa tadhhab rihukum da sahabbai yake wannan amma al-ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sabab abinda zamu yi ibra da shi a cikin ayar shine lafazin ya game kowa wala tanaza'u wa wal jama'a ce tana amma mai kowa dukkanin manoman da yake cikin duniya ba wai iya sababin saukar wai ayar ba a'a ba wai iya sababin zamu duba ba lafazin ya game dukkanin mutane ta sauka ne akan annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da iyaki da waɗansu daga cikin tawagar kafirai sai Allah ya ce wa idh yurikahum fi manamika qalilan walau arakahum kathiran la fashiltum wa latanaza'tum fil amr wa idh yurikumuhum idh iltaqaytum fi a'yunikum wa yuqallilukum fi a'yunihim liyaqdi Allahu amran kana maf'ula bayan ya gama magana akan cewa ya rage yawan kafirai ne akan idanuwanka bai nuna ma su da yawa ba da ya nuna ma su da yawa da kai da sahabbanka da jahiya za ku ringa yi ai mu ɗan kaɗan ne ba za mu je ba sai tsoro ya shiga cikin zukatanku saboda kun ga tawaga da za ku yaƙa mai yawa ce sai Allah ya ce mun nuna muku su ɗan kaɗan ne domin ku je yanzu mu fitar take su mu tashi su ma sai aka nuna muku su sai aka nuna musu ku ɗan kaɗan domin su cewa yanzu za su zo su gama da ku su tashi domin ubangiji ime ya qadi Allahu amran kana mafuula domin ya tabbatar da wani al'amari da izanto cewa zai faru shine mu'mine za su yi nasara sai suka je suka yaƙe su bayan Allah ya gama yana mana bayani akan wannan ayat yaki sai yace me wa atiu Allah wa rasulahu ku yi wa Allah da'a da kuma manzansa ku yi musu da'a wala tanaza'u kada ku ringa yin jayayya la takhtalifu kada sabani izamto shine yake jagoranci a tsakaninku fatafshalu wallahi sai ku yi rauni sai ku lalace wattazahabri hukum sai karfinku kuma izamto ya tafi ku zamto raunana yau wannan irin rauni ne bai samu mu'mine musulmai ba saboda me liktilafi alladhi bainahum litanazu'i alladhi yahkumuhum saboda jayayya take tsakaninmu saboda jayayya take hukunci a cikinmu shi isa rauni ya gama mu shi isa izanto ba mu da kalmar fada a duniya shi isa musulunci ba shi da sawa ba shi da hanawa li hadha tanazu li adamul wahda li adamil ukhuwa babu ɗan uwantaka babu haduwar kai wanda Allah ya umarce mu da shi koda da sabani a cikinmu mun isa mu hana sabani ne annabi ne fa ake ce masa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha ba kai zaka shiyar da wanda kake so ba Allah shine yake shiyar da wanda yaso ma alayka illa albalagh ba abin da yake kanka kai annabi din ba isarwa ba ka isar da abin da Allah ya mai turo ka da shi wa in lam tafa'al fa ma ballaghta risalata lokacin da baka isar da wannan sakon ba shine izanto ka samu matsala ba wai in wani bai shiryu ba dan wani bai shiryu ba ka da laifi dan wani ya aikata laifi ba naka bane
ka bar shi shi da wannan ya aikata wa laifin amma kan abin izanto cewa mun kira kan mu mu ne wai so muke sai mun zanto kamar limamin unguwar mu kowa sai ya zanto kamar limamin ba zai yiwu ba shin da kowa imani a lokacin annabi sai da zanto kamar annabi bai zamo ba to annabi ya rabu da su bai rabu da kowa ba saboda me lil uhuwal imaniyal islamiyya saboda dan uwantakar da Allah ya hada ta musulunci ta imani innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum lallai mu'minan ɗan uwa ne ku ringa kawo gyara cikin wannan ɗan uwantakar taku ba wai a ringa bata ta ba kullun anta kaza wa anta kaza wa ana kaza fala ubali bidhalik kulluna mu'minun muslimun dukkan mu mu'minai ne musulmai ne halihil firaq la tadur ba ta tsada komai ba kace wai wannan izala ne wannan dariqa ne wannan tijjaniya ne wannan qadiriya ne kuma ina ganin wannan fa uwa ba musulmi bane menene wannan rauni muke sawa kanmu rauni muke kawo kanmu cikin rayuwa ta hanyar wannan mu yaki wannan cutar da take cikin zuciyar mu mu tabbatar da sunan mu na musulmai mu'minai innamal mu'minuna ikhwa kulluna ikhwa yanzu wannan yake ganin cewa aini dan izala ne kai kuma dan tijaniya ne wancan musulmi ne kai imani kai imani wancan mu'mini ne inda kai imani mu'mini ne to dan uwanka ne domin qur'ani ya bayyana innamal mu'minuna ikhwa saboda wannan yan uwantakar sahabbai yan uwantaka ta musulunci Allah subhanahu wa ta'ala ya wasafta su a cikin qur'ani wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa suna fifita sashen su ina da bukata in fifita ta dan uwa na akan tawa koda ina cikin matsananciyar bukata ta wannan abu shine ukhuwa imaniyya ukhuwa islamiyya a yau muna wannan babu shin muna saran kuma karfi isame mu ba za mu tabai ba wallahi domin Allah ya fada wala tanaza'u fa tafshalu wa tadhhabari hukum kada izamto ku dinga jayayya a tsakaninku ko a gidanka ne tsakaninka da matarka jayayya ta yawa sai mutuncinka ya tafi akan a gabanta sai ta fada ma magana da bata taba zamanin za ta iya fada ma ba saboda me jayayya ta yawa tsakaninka da ita har ya zama mata ba komai ba tun tana cewa babban wanda sai ta fara fado sunanka sai ta ji sunan mafa ya cika kimantawa sai ka ji sunan rashin mutunci saboda me jayayya ta yi yawa tsakaninku haka nan mu'minai duk lokacin da kake ganin wani ma ai musulmin ne sai jayayya ta ƙara dincabewa tsakanin mu'minai zaka ga ganin ma ba musulmin bane saboda adawa saboda jayayya a tsakani sai wani irin ganin wannan ma ba musulmi bane saboda yawan jayayya sai izanto cewa wani zai iya yakar wani kuma muna cikin addini daya muna cikin me imani daya ubangijin mu daya amma sai izanto cewa wannan uhuwar ta kauce uhuwa a musulunci ubangiji ya sanya shari'o'i ne ranka ta kab domin tabbatar da wannan uhuwa din babu shari'ar da Allah ya sanya a cikin addinin musulunci face ya sanya ta ne domin karfafa ɗan uwantaka mu fara dauka arkanul islam farko aka ce la budda al ilmi min al insani an yashhada Allah ilaha illa Allah falnukalli hadhali bainaka wa bain rabbik mikali shahada tsakaninka da ubangijinka da manzansa bayan ita sai me tsayar da sallah ko to Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta sallah ne domin tabbatar da yan uwantaka an shar'anta ma sallah ne da zaka fito as-salawatul khams ka fito kai sallah tare da jama'a domin ka ji soyayya su ta ƙara a cikin zuciyarka ka zo kai sallah tare da wani kun hada sau ka tashi ka tafi zaka ji cewa eh wani ya ƙara kusanci da zuciyarka dan haka annabi sallallahu alaihi wasallam dole kullun in yazo tare sallah sai ya tsaya ya hada sauun sahabbai ice me ko dai ku daidaita sawunku ko kuma Allah ya raba tsakanin fuskokinku idan to ba ku jituwa kaga kenan a cikin sallah akwai tabbatar da yan uwantaka la tastawunna as-sufuf aw la yukhalifanna Allahu bayna qulubikum
ko dai ku daidaita sahu a sallah ko Allah ya saba tsakanin fuskokinku ko tsakanin ra'ayoyinku kaga sallah an sanya ta ne domin bebe li tahqiqil uhuwa al-imaniyya al-islamiyya sannan zaka kasance tare da wani wannan bebe in ka gamu da shi a hanya kau da kai kake ina kau da kai kowa ya wuce saboda gabar take tsakaninku sai Allah subhanahu wataala ya sanya wannan ibada domin ta dinga hada ku kullun sai ka ji gabar tana raguwa sai ka ji adawar tana raguwa saboda za ku hadu kullun so biyar za ku hada a masallaci sannan Allah subhanahu wataala ya je kuma da saumin ramadan azumin watan ramadan شرعه الله تبارك وتعالى لتحقيق مبدأ الأخوة الله يا شرع أن تاشني دومن تبتر دتوشي نئن قوانتك أتكين أزمي حتى حصلي هاتكين قرآن أبنجي جابي نامنا ميلا علكم تتقونا دمك زمتوما ستقواءك شرع أن تامكشي أي في معاملاتكم بينكم وبين ربكم وبينكم وبين رسوله وبينكم وفيما بينكم tsakaninku da Allah takawa ta kasance tsakaninku da manzansa tsakaninku da rayuwa tsakaninku ku kasance masu takawa a cikin azumi kana jin yunwa da dadin yunwa akwai wanda shi bai san yunwa ba indai yunwa indai talauci ne ke sa yunwa bai san ta ba amma in musulmi ne sai Allah ya ce dole sai kai azumi domin ka san da dadin yunwa ka san me talakan unguwanku da baya samun abin da zai tuwa taranya yake ji sai ka samu dama ta taimaka masa saboda ka san cewa wannan abar ba karamar illa bace an shar'anta azumi domin me domin ka zamto kana ciyarwa a cikin watan azumi ka zamto kana ciyar da masu azumi sai izamto hakan ya dauka ka daraja ka kuma yan uwantaka ta karu a tsakaninku hasali da za a kai karshen azumi sai Allah subhanahu wataala ya shar'anta mana sadaqatul fitr zakatul fitr ita innaha me tuhratul lisaimin wa tu'matan lil fuqara'i wal masakin ita tsarki ne game da mai azumi sannan kuma ciyarwa ce game da marasa shi fuqara da masakin kaga akwai tabbatar da soyayya duk wanda ka dau abu ka bashi ka taimaka masa zai kaunace ko ba zai kaunace ka ba haqqaqa madha mabda'ul ukhuwa mabda'i na ukhuwa ya tabbata ta hanyar azumi saboda ya saka tausayi ya saka ciyarwa wani baya yin sadaka amma idan azumi yayi saboda me kwadayin falala ta watan azumi sai ya dauka iciyar in ya ciyar wannan iciyar fa zai so shi sannan haka shi ma da iciyar wallahi zuciyarsa sai ya ce masa dadi kuma sai ya ji ya ƙara san wannan iciyar wadin nan kaga an tabbatar da mabda'ir uhuwa cikin me tashri'i saumi shahri ramadan haka me az-zaka na'am bayar da zakka ubangiji ya sanya shi domin tabbatar da me yan uwantaka ba sai an faɗa ma dalili ba saboda me saboda duk wanda ka dauka ka bashi dole sai ya zanto security game da dukiyarka ko mai cutarwa ne shi sai suka zo wucewa game da dukiyarka za a cutar da ita zai ce kada a cutar da wannan ya taba taimaka mun ka zama dan uwansa ya zama dan uwanka saboda ka taba bashi zakka haka nan wa hajj baitillahi alharam hajji shi ma an shar'anta shi ne domin tabbatar da ukhuwa islamiyya ukhuwa imaniyya saboda zaka je ka game da yan uwanka na duniya kaga kowa ya zo wannan gurin daga kasashe mabambanta kaji cewa ashe musuluncin ba iya garinku bane lalle kana da yan uwa na imani da yawa a lokacin za ka ga nau'ikan taimakekeniya ka hada sahu da wanda baka taba tsammanin zaka hada sahu da shi ba ka tsaya tare da wanda baka taba tsammanin zaka tsaya da shi ba haka nan abubuwan da Allah subhanahu wataala ya haramta su ne domin me domin tabbatar da yan uwantaka Allah ya haramta giya da caca yace inna ma yuridu shaytanu ay yuqi'a bainakum al'adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa 'ani salah fa hal antum muntahun ay yuqi'a bainakum al'adawata wal baghdha'a saboda shaytan ina so isanya mi adawa qiyayya da kyama a tsakaninku saboda haka aka haramta giya kaga me saboda zai lalata yan uwantaka sai aka haramta ta haka nan abubuwan da suke na zinace zinace Allah ya haramta su ne domin za su taba uhuwa za su taba yan uwantaka za su tunkari yan uwantaka sai Allah ya ce haramun ne duk wanda ya aikata su sai na me sai na azabtar da shi saboda za su taba yan uwantaka sun tunkaro yan uwantaka za su taba ta sai ya haramta su
sai ya cika da ai zina saboda zina duk wanda aka samu ta hanyar zina dangin sa kyamarsa suke yi abin kyama ne hatta wanda ai fesh kyamarsa yake yi kaga ba ɗan uwantakar da zaka ji danka na aure da ka same shi wata duk wani rayuwar ka zaka iya sadaukar da ita domin rayuwarsa wanda yake a zina ba zaka iya wannan ba saboda ɗan uwantakar ta yi rauni a cikin me a cikin samuwar ta sa kaga zina an haramta ta domin me domin tana lalata ɗan uwantaka ne inda za mu bibiyi musulunci gaba daya tashri'atuhu abubuwan da aka shar'anta a ciki abubuwan da aka wajabta abubuwan da aka haramta abubuwan da izamto mustahabi ne zaka samu cewa an halatta waɗannan ne an wajabta su domin suna karfafa ƴan uwantaka an haramta waɗancan ne saboda suna kalubale game da ƴan uwantaka ƴan uwantaka ƴan uwa a musulunci ba tare da ƴan uwantaka ba wallahi babu musulunci zaran mu'mine musulmai suka saki ƴan uwantaka wallahi sun saki addini sun saki addinin su a yau kusan kashi 70 cikin 100 na musulmai sun bar musuluncin su a baya ta hanyar rashin ƴan uwantaka sai ake addinin ban haushi ina yin addini na domin in ba wanda baya supportin din abin da nake kai haushi shin addini kake yi addinin da zaka yaddar da Allah shine addini ba addinin da zaka ba wani haushi ba mu zanto har kullum muna jin cewa wane da yake wancan masallacin da wanda wane da yake yin wancan masallacin da wane da yake nau'in karatu kaza da wane da yake nau'in karatu kaza da wane da yake subban fifi kaza zarar ya subbantu da la ilaha illallah muhammadur rasulullah dan uwana ne sai musulunci yayi karfi shin kana jin kan yahudawa su a hada yake amma me saboda sun tabbatar da ƴan uwantaka shine karfin yahudancin su shine karfin nasarancin su kristancin su wallahi dan haka kansu bai rabu ba har yau rabuwar kanmu da rashin ƴan uwantakan mu shi isa izanto cewa a yau ba ma taimakekeniya a tsakanin mu wani ba zai taimaki wani ba saboda ba tafiyar su daya addini ba alhalin Allah subhanahu wataala a Qur'ani dukkanin mu Qur'anin mu daya ne shin akwai wanda yazo sabon Qur'ani Qur'ani ka shine Qur'ani na shi nake karantawa shi kake karantawa shi wancan yake karantawa to Qur'anin nan ya ce me ya ce Allah subhanahu wataala ya umarce mu akan cewa wa ta'awanu 'alal birri wattaqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan me taimakekeniya akan abin da yake nada a mu ɗan uwa musulmai mu'minai kada me taimakekeniya akan abin da yake me sabo ne da ke ta iyakar ubangiji kaga kenan duk abin da yake keta iyakar ubangiji shine zamu nisanta kada izanto sabani ina raba kanmu ina sanya mana rauni ko da yaushe wallahi wannan mabda'i na ƴan uwantaka shine mabda'in da ya kamata ai tanana tashi akan mutane har sai sun dawo kan hayyacin su saboda zarar basu dawo kan hayyacin su ba ko me za a tattauna a cikin musulunci wallahi amfanin sa kalilan ne saboda mu kan musulmin ba a hada yake ba idan kansu ya hadu sai dukkanin wani abu da za a fada yi amfani annabi sallallahu alaihi wasallam yayi mana magana da yawa da yawa da yawa akan ƴan uwantaka innamal mu'minuna ikhwa almuslimu haqqul almuslimu bi lilmuslimi kalbunyan aw almu'minu kalmu'li almu'mini kalbunyan mu'mini idan to kamar dan da dan uwansa mu'mini kamar gini daya ne yashuddu ba'dahu ba'dan da sashin sa yake karfafa sashi idan ba mu zanto haka ba mun samu failure المؤمن للمؤمن كالجسد الواحد النبي ان غبغا مانا مثالي مؤمني اذا تو غمر دان uwansa sa mu'mini kamar me jiki daya ne idza tadaa me min udhun madha idza staka min udhun tadaa baqiyat aljism bil huma wassahab haka nan annabi yace mu'mini idza to da dan uwansa sa mu'mini kamar jiki daya ne idan to kamar inda dan yatsana in ya tabu gaba daya jiki na da yake daukar wannan tension din yake daukar wannan damuwa ta tabu wannan yatsana guda daya to kaji cewa in mumini daya ya samu matsala a cikin garin malam ta taba mumini na ko ina a cikin duniya shine muka zanto mini karfi amma zarar ya zanto cewa muna jin idan jifa ya haye kanka ya fada kan uban kowa to zai gama me fadawa kan uban kowa din idawo kanka ya halaka ka Bahaushe ina da me karin magana na daidai ina da na kuskure wai idan gemun dan uwanka ya kama da wuta ka yafa naka ruwa ta yashi ku kashe domin idan na shi cinye kan naka zai dawo dan uwanka ne mu'mini wanda zai zo iyaki wancan mu'minin ba fa ya yake shi bane dan bai kala da kai ba ya yake shi ne kawai dan kalmar da yake dauke da ita ta la ilaha illallah
wanda kai ma ita kake dauke da ita idan ya gama da wancan to ko wannan kalmar taka ita ma tana tsole masa ido ba wai iya wancan da yake so ya gama da shi ba kaga duk lokacin da izanto cewa muna jin cewa iya kawunan mu ne maslahar mu idan ba mu ba mu kowaye a bigije isa ma to wallahi mun tabe mun lalace mun mutu da an yi haka tun a baya da addini bai zo nan ba da a ciro mawa ko kuma a cikin garin mallan sai an ce musulunci wani ice menene musulunci amma wadancan da suka zanto sun yi gwagwarmaya basu yi dan san kawunan su ba sun yarda su je a kashe su wani ya mutu amma addinin Allah ya sama addinin Allah ya kaiwa waɗanda za su zo nan gaba a rasa shi addini ya sama sune cikakkun muminai suna so mana alheri mu da bamu zo ba suna so addinin Allah ya kawo kanmu shin mu muna so addinin Allah ya karasa kan waɗansu mu to kada mu dau salon da muka dauka yanzu in dai muna son ingantaccen addinin Allah ya kai kan jikokin mu da ƴaƴayen mu to salon da muka dauka ba shi zai kai shi ba salon selfishness san kai ananiya wallahi ba zai kai addini zuwa jikokin mu ba ko da zai kai sai dai kai mara gurbin addini zai kai musu addinin san zuciya addinin gidan mu shi ake yi addinin iya inda na gani ana a gidan mu ko kuma addinin da yake shi kadai ne ra'ayin mu saboda me san zuciya bai kai addini na gaskiya zuwa me zuwa jikokin ka ba dole sai mun rike yan uwantaka imaniya zamu hada akan Allah zamu hada akan hakikiyar Allah wacce yi umarni da murko da ita wa tasimu bi hablillah a cikin suratul nisa aka ce wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul shine ika mace muminai duk lokacin da izanto an samu jayayya akan wani al'amari wani ina cewa kaza ne daidai wannan ice kaza ne daidai Allah ya umarce mu da inda zamu sai ice farudduhu ila Allah kuma yadda shi zuwa ga Allah ku duba me Allah ya hukunci akan wannan matsalar war rasul kuma yadda shi zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam karka yanke shi da san zuciyarka gurgu ne bai da kafa ba zai dire ba abinda Allah yace da manzansa shine mai direwa a cikin addini a cikin musulunci sai yace ku koma da shi zuwa ga Allah da manzansa wa ulul amri minkum da waɗanda suka masu ilimi a cikin ku masu bincike waɗanda suka san halin umarni na Ubangiji suka san halin umarni na Annabi sallallahu alaihi wasallam sai su yi hukunci sai ku tafi akan igiya daya ita ce igiyar Allah subhanahu wataala sai ku zanto mu nuna ikhwa sai ku zanto ƴan uwan juna daga cikin abubuwan da suke karfafa ƴan uwantaka wacce Allah subhanahu wataala iginda ya tsakanin mu Annabi sallallahu alaihi wasallam yace haqqul muslim ala al muslim khamsun ba wai su kenan ba haƙƙin musulmi akan dan uwansa musulmi guda biyar ne domin me karfafa ƴan uwantaka idza da'aka fa ajibla idan iga yace ka zuwa guri kaje wannan guri sai iji ya so ka saboda ya gace ka je kana da kima ina da kima a ciki kana da kima ina da kima a idan ka dan haka kaje masa sai iji ya kaunace ka wa idza stansahaka fansah lahu idan ine muka bayin shawara ko kai masa nasiha kai masa ka bayin shawara ta gari وإذا مريض فعده إذا يلاش لافيا كجيك دوباشي وإذا عطس فحمد الله فشمته إذا يأتشاوى يقولي وألا قتي يرحمك الله شيكما يا أنسى غفر الله لنا ولكم أو يهديكم الله ويصلح بالكم سننكم وإذا مات فاتبعه idan ya mutu ka buga wasa aje abin ne shi waɗannan haƙoƙuwa ne da suke tabbatar da ƙauna da ƴan uwantaka a cikin mutane sai izan to baban wani ya mutu sai bai ganka a jana'iza ba sai ya ce wani ma fadawa bana ya mutu ko zuwa bai ba ko ga ya tsaurin aure kaga wani ba gansa tsaurin aure ka ba sai ka ji cewa me bai muhimmancin da kake da shi a gurin sa dan kadan ne sai me wilayar ta zamto wilayar take tsakanin ku ta zamto tayi rauni abotar take tsakanin ku zamto tayi rauni amintaka take tsakanin ku zamto tayi rauni saboda me baka ansa masa ba Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a wadanda suka gabace ku ya kasance akwai wani mutum ya dauki sandarsa ita fa zai je ziyara dan uwansa a can wani gari na nesa sai Allah ya turo masa mala'ika a hanya da ya turo masa mala'ika a hanya sai ya gamu da shi a suran mutum
ice masa ina zaka kuma sai ice ina so in je in ziyarci dan uwa na ne a gari kaza sai ice me zai kai ka gurin shi wata fa'ida zaka samu wani abin zai ba ko kuma wani uzuri ne zai kai ka ice wallahi ba komai ne zai kai ni gurin sa ba sai dai kawai dan ni ina kaunar shi dan Allah nake so in je in me in je in gaida shi in dawo sai wannan mala'ika ya fada wannan mutumi cewa laqad ahabbaka alladhi ahbabtahu fihi haqiqa wanda ka so shi domin shi ya so ka shine Allah Allah ya so ka domin ka tafi sa da zumuncin da baka nufa wata buri a ciki ba Allah ka nufata cikin wannan ziyarar taka Allah ka nufata cikin wannan tabbatar da ɗan uwantakar taka sai Allah iso ka a yau in kana tabbatar da kyautatawa tsakanin ƴan uwanka musulmi in aka ce ƴan uwanka ba iyayen danginka ba su ƴan dangi akwai ƴan uwantaka imaniya akwai zumunci a tsakanin su ƴan uwantaka su tafi ƙarfi amma dukkan wannan ɗan uwanka mumini ɗan uwanka ne wajibi ne izanto a tsakaninka da shi akwai ƴan uwantaka ingantacciya mai ƙarfi saboda tabbatar da ƴan uwantaka da Allah subhanahu wataala ya umarce mu shin ka taba tunanin ma usulubin da Allah subhanahu wataala yace innamal mu'minuna ikhwa me ake nufi da shi a cikin usulubin fa a gurin malaman balaga duk wanda ya fita daga cikin ikhwa ya fita daga imani shi inna ma take nufi a balaga inna ma tufidu al-hasr wal qasr tana takaice wannan sifar ce game da abin da aka ambata in aka ce inna ma dukkan wani abu an kore shi innamal mu'minun kadai wadanda suke mu'minai banda su babu wadansu mu'minai ikhwatun su ne wadanda suke ƴan uwan juna shi inna ma take nufi a cikin yaren larabci usulubul al-hasr wal qasr a takaice sifa akan mutumin da aka siffanta da shi aka siffanta kaga me wadanda suke ikhwa ko kuma wadanda suke mu'minai su ne kadai wadanda suke siffantuwa da ƴan uwantaka wallahi a cikin usulubin abinda yake nufi duk wanda ya siffantu da wata sifa ko kuma duk wanda yake bai siffantu da ƴan uwantaka ba a cikin usulubin ya fita daga mu'mini bai shiga cikin me fadin Allah na mai mu'mini bane shi a cikin usulubin larabci kenan haka yake innamal mu'minuna ikhwa kaga kenan ƴan uwantaka ba karamin matsayi ne da ita a cikin musulunci ba musulmi kamata yi muhimmanta ƴan uwantaka kamar inda yake muhimmanta sallah yake muhimmanta azumi yake muhimmanta haji yake muhimmanta zakka yake jin in bai aikata su ba Allah subhanahu wataala zai hukunta shi to idan cewa fa in bai aikata ƴan uwantaka ba zanubin ta shi ma haka yake saboda nasussukan da suka tabbatar da ƴan uwantaka ita ce imani sun zo a cikin qur'ani sun zo a cikin hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam ga nasussukan nan da suke ta karfafawa kana idan ka menene idan bawa izanto cewa cikin bukatar dan uwansa Allah yana cikin me shiga cikin bukatar sa wallahu fi auni al-abd ma dama al-abd fi auni fi auni akhihi hakaza qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah ina shiga cikin bukatunka Allah ina shiga cikin farin cikinka Allah ina shiga cikin damuwarka zarar ka zanto burinka ka faranta dan uwanka re Allah sai ya faranta ma zara burinka ka biya bukatar dan uwanka Allah sai ya biya taka zara burinka ka yayi wa dan uwanka damuwa Allah sai ya yayi ma taka ka duba abin da Allah ya sanya na gwagwaban lada da gwagwaban ni'ima game da wanda yake na ƴan uwantaka game da wanda yake kokarin tabbatar da ƴan uwantaka ƴan uwantaka ƴan uwa musulmi abu ce wacce bai kamata mu wasa da ita ba kamar inda muke yi yanzu waye daga cikin mu yanzu baya korafin rayuwa ba ta yi masa dadi babu wallahi koda a cikin aljanna duniya kake inda akwai wallahi sai kai korafin matsala a wannan zamanin shin me ita batar da wannan matsatsalin adamul ukhuwa rashin ƴan uwantaka ba talauci bane ba wai wahala ce ta zo ba mu muke kirkirar ta da kanmu shin da shekara 20 da suka wuce baya da yanzu yaushe aka fi wadata abinci yanzu yanzu an fi wadata to saboda me kuma yunwa ta fijiga ta mutane a yanzu adamul ukhuwa rashin ƴan uwantaka dada da yanzu yaushe ƙasa ta fi samun abin da yake na kudin shiga yanzu to saboda me izanto cewa a yanzu an fi shan wahalar mulki adamul ukhuwa ƴan uwantaka ta yi rauni sai izanto cewa ana yi mana mulki na kama karya
ana mana mulkin mai shanu da shanin sa in ne ga dama su nan yake kada su idake su idaure su yi musu kaza shi ake mana saboda rashin yan uwan taka ba a daukar ma yan uwan ba a daukar mumi dan uwan mumini daga lokacin da muka dawo muka farga game da abin da idan danganci yan uwan taka to wallahi daga lokacin mun dauko kafan mu mun dora akan turban gyara amma zarar zamu ringa tafiya akan abin da muke kai yanzu wallahi tallahi thumma wallahi kama musara na gyara kama musara da zamu ga daidai kar ma musaran zamu ga daidai inna allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim fa idza arada allahu biqaumin su'an fala maraddala idan Allah subhanahu wa ta'ala iso wata al'umma da muzantawa ko kuma da wani abu mara dadi babu wanda ya isa ya dada shi sai kuma ubangijin ya bayyana mana yarshin dadin da dadin a hannunta yake sai ya ce Allah baya canja waɗansu al'umma halin da suke ciki na wahala halin da suke ciki na kakana kai halin da suke ciki na dora hannu aka sai sun canja abin da yake tsakanin su da yan uwantaka da tausayin juna da kulawa da juna da rashin san cutar da juna da kowa ina kokarin jawo fa'idar kowa lokacin Allah zai canja mana wallahi in bai haka ba ya ce la yughayyir ba zai canja ba hatta sharadi ne na ubangiji ba zai canja muku ba har sai kun canja da kawunan ku sai ba mu canja ba za mu samu canji sai mu daina sa rai da shi idan ba za mu canja ba to gara ma kai training din kanka akan rayuwa a cikin matsala kai training din kanka a rayuwa cikin matsala din dai baka canja ba da a ce mutanen garin mallan yau za su yi canji a tsakanin su a iya cikin garin mallan sai kaga canji yanzu akwai waɗannan abubuwa na rayuwa da garin mallan da ciro ma daya suke ba daya bane saboda me saboda akwai abubuwan da garin mallan suka rike turoma ba su rike su ba sai garin mallan tafi girma akan turoma ta wannan bangaruruwa sai garin mallan tafi ci gaba ta wannan bangaruruwa saboda sun canja sai Allah ya canja musu can kuma da ba su canja ba sai Allah bai canja musu ba a yau da garin mallan za ta canja sai Allah ya canja ta tsakanin local governments din Kano state in Kano za ta canja sai Allah ya ware ta a cikin sauran state din Najeriya da Najeriya za ta canja sai kaga Allah ya canja ta a cikin kasashen duniya wallahi da zaka canja a cikin gidanka a unguwarku sai gidanka ya sha bamban da gidan makwabcinka inna allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim buga misali akan gidan da yake soyayya da yan uwantaka take jagoranci a cikin wannan gidan za ka ga gidan kullun cikin kwanciyar hankali suke cikin girmama juna cikin girmama juna amma gidan da izanto cewa babu yan uwantaka za ka ga babban gidan ya zo ya ce abu kaza kanin nashi karamin kanin sa ma sai iyar fama hannu iyo ce saboda me babu yan uwantaka babu girmama juna babu hadin kai babu sawa ai saboda me rashin yan uwantaka ta kare a gidan sai gidan ya kare haka nan duk garin da yan uwantaka ta kare garin karewa yake garin baya yake komawa a jarabta a cikin garin mallam a sashi a tsarin constitution din garin mallam tabbatar da yan uwantaka a cikin addini ta kowanne bangare bangaren kasuwanci idan to akwai yan uwantaka bangaren zamantakewa idan to akwai yan uwantaka dan gidan makwabcinka danka ne dan gidan makwabciyarka danka ne danka dan makwabcinka ne dan makwabcinka danka ne idan to cewa masallacin unguwarku na makwabcinka masallacinka ne ba sai ka zo masallacin da ka zo kai sallah ba duk inda yake nesa kace sai na tafi can ma iga ma waccan ba karbabbiya bace lokacin da kai sallah a bayan wani limami ko da ba limamin da kake wacewa bin hanyar sa ko kuma turba ku daya ba menene wallahi sai ya je duk gillin da yake zuciyar sa ya rabu a tattare da kai ka tambaye shi ka ji yi wai go kawai igan ka sai kike a bayan sa ya san cewa kai kuma ba dan tijjaniyar sa bane ko ba dan kadiriyar sa bane ko ba dan izalar sa bane ba ko ba dan salafiyar sa bane ko ba dan komai nashi bane yi wai go igan ka a bayan sa kai sallah wannan gillin sai ya rabu wannan hakidin da gabar take tsakaninka da shi sai ta rabu sai ya fara jin cewa ashe wani ba kafiri yake gani na ba tunda zai bi ni sallah
to dan haka ni ma na saki makamai na na zubar da makamai na sai yan uwantaka ta mi tayi karfi sai ka mutu iya bin gawarka sai ka rashin lafiya ije duba ka amma inda ada ne inda ake zaune kana jin cewa ni ba zan bi hi sallah ba in ya ga ya ta da sallah ka to bakan baka ka arare shi ka wuce sai an kai ka asibiti rashin lafiya ce uban ma zai je duba shi nan muna sallah zai zo ya wuce mu ko magana ba yayi mana ina ganin mu a kafirai amma lokacin da ka bi shi fa yan uwantaka ta canja sai izanto a garin malam kowa dan uwan kowa ne sai izanto akwai tausayi tsakani sai izanto kowa ina girmama kowa kowa ina mutunta kowa ƴaƴan kowa ne kowa zai iya ba dan gidan kowa tarbiyya kowa zai iya ganin wani abu zai cuce da dukiyar kowa eh hana amma a lokacin da na san cewa kana gani na a mutumin banza kana gani na a zindiki kana gani na a mara addini shin annabi ko zindikan da ya zauna da su a cikin garin Madina ya musu kallon banza ne bai musu ba laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah katira haqiqa ya kasance akwai abun koyi cikin rayuwar annabi sallallahu alaihi wa sallam a gare mu mu'minai ya irayu da wadanda suke masu kuskure ya irayi da su cin kallon banza ne a murashin mutuntawa ne kuskurantarwa ne a annabi ina bin su a wannan kuskuren nasu ina shigo musu da gyara da kadan sai su gyara kuskuren ba tare da sun ji sun tsana annabi sallallahu alaihi wasallam ba ba tare da ya tsane su ba dan haka Allah subhanahu wataala yace fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta fadhlan ghalidhal qalbi lam fadhu min hawlik annabi sallallahu alaihi wasallam rahama ce ta ubangiji ubangiji isan ya shi tattausa mai sauki saboda rahamar ubangiji annabi Allah subhanahu wataala yace da ka kasance fadhlan mai mummunan lafazi mai kakkausan lafazi baka bin mutane a sannu ghalidhal qalbi wanda izanto mai bushashiyar zuciya yace da kowa ya tarwatse game da kai babu wanda zai bi ka ka zanto tattausa kamar inna annabi izanto tattausa sai izanto mutane sun hada akan ka sai izanto gari gaba ɗaya kowa ya hada akan kowa lokacin da kowa izanto tattausa amma idan bamu zauto tausasa a tsakanin mu ba wallahi kowa na farewa kowa zai kowa ba ruwan kowa da kowa ba ruwan kowa da kowa bushewar zuciya da rashin tausayi da lafazi mara dadi da rashin bin mutane a sannu baya zuwa da alheri baya kawo alheri cikin rayuwa wallahi in muna so a canja misali yanzu sabaninka da matarka da kullun take ma sabani kai mata fada ya saka sake ta me yasa baka sake ta ba ta ma kuskure ne kullun mata ɗan kuskure ne indai ka shiga so biyu gida sai an bata mare bebe so daya eh me yasa baka sake ta ba shin dan uwanka musulmi kuma da Allah yayi umarni ka rike shi zaka saka saboda kuskure tsakaninku saboda kuskure tsakaninku sai ka saki musulunci sai ka saki ukhuwa islamiyya al-ukhuwa zawjiyya baka sake ta ba saboda ita kana kwanciya da ita tana yi ma girki shi yasa ba zaka sake ta ba ukhuwa imaniyya kuma saboda Allah ne yace ayi sai dan sabani ya shiga tsakaninku ni ba ruwana da shi na sake shi ai baya kaza shi isa ba za mu zauna inuwa daya ba sai ka ki zama inuwa daya da matarka da take ma kuskure yau da gobe sai ka ki zama inuwa daya da danka da yake ma kuskure yau da gobe kaga hakan bata faru ba saboda ka ji cewa su suna da wata fa'ida a cikin rayuwarka za su kama wata maslaha dunyawiyya dan haka ba ku rabu ba to kamar inda ba ma rabuwa a alaka ta duniya sanadiyar kurakurai tsakaninmu kada izanto muna rabuwa a alaka imaniyya saboda kuskure a tsakaninmu mu ringa kokarin gyara wannan kuskuren shine daidai shine daidai ina daga cikin rashin ƴan uwantaka dan uwanka mu'mini musulmi ka ganshi akan kuskure ka dalaye shi akai rashin ƴan uwantaka ne rashin ƴan uwantaka imaniyya ce dole lokacin da ka kuskure kai hakuri wajen canja shi dan haka annabi sallallahu alaihi wasallam akai umarce shi kisoshin annabawa da Allah yake ka mana a baya ai ba dan mujimuji dadi bane sai yace arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alf sanatin illa 50 aaman sai da annabi nuhu yace kara 950 ina wa'azi a cikin mutanansa ba su imani ba kuma bai gaji ba ina gyara musu kurakurai ba su gaji ba bai gaji ba shekara 950 kai ko da kai sati 1 da shi yayi ma kuskuren da bai daidai da mazhabanka ba sai ka ce kai kuskuren ka rabu da shi
haka annabi Yunus fa ibai izuciya game da mutanansa sai Allah ya kawo mana kissarsa wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdira alayhi fa nada fi dhulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin sai izamto cewa ubangiji ya sa kifi ya hadiye shi faltaqamahu alhutu wa huwa mulim falawla annahu kana min almusabbihin lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'athun sabida yayi zuciya game da gyaran mai kuskure sai kin imani sai ya tafi ibarsu kai sai ka fadan uwanka dan ina kan kuskure abinda yake kai itai mai gyara itai gyaran a hannun Allah ita kai da isar wane naka isar ba kai ne mai canjawar ba in ma kace sai ya canja sanadi in ya sai ya canja sanadiyarka ashe baka imani Allah ne mai shiryawa ba kai ne zaka iya sharwa shiryawa to me yasa baka shiryar da na gidanku ba baka dora shi akan abinda shi kake so ba kai dai kawai ka isar ka rayi tsakanin mutane kurakuransu ka ringa yi musu nasiha akai Allah ya ba su ikon gyarawa sai a rayi cikin me yan uwantaka cikin haduwar kai cikin mutunta juna cikin girmama juna cikin zamcewa juna security amma saboda sabanin da yake tsakanin musulmai mu'minai mu'mini ba security mu'mini bane wani ba zai iya zamtowa security wani ba saboda me sabani ya faru a cikin tsakanin su na imani sabani ya faru tsakanin su na musulunci sai wani zai iya tutar da wani ina jin wani ban nutsu da shi ba annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba zai shiga aljanna ba sai aka ce waye yace makwabcin da kike jin tsoron makwabcinsa zai iya tutar da shi wannan mai wanda ake jin tsoron zai iya tutarwa ba zai shiga aljanna ba ya kace tsammani dan uwanka mu'mini idan ga jin cewa bai da security daga bangaren ka ba zai yiwu ba to sai mun gyara me gyara a karan kawunan mu ka fara gyarawa daga gidanka ka gyara daga unguwarku ka gyara a cikin mu gyara a cikin garin mallam mu haura mu gyarawa garuruwan kewaye sai mu gyara gaba ɗaya sai izanto cewa musulunci ya dawo da karfin sa irin na kwanakin baya kwanakin lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam ana nuna mun cewa lokaci yayi yan uwantaka abu ne mai muhimmanci mu muhimmanta shi akwai nasu suka burtik da suka yi magana akan muhimmancin yan uwantaka wannan maukifi ba zai ba mu damar fadan su ba amma abubuwan da muka fada sun isa su tunatar da kai muhimmancin yan uwantaka a musulunci da muhimmancin da Allah ya sanya wa yan uwantaka ya sanya ta ita ce addini muna fatan Allah ya dawo da mu yan uwan juna kamar inda aka sanci a lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya haɗe kan ƴan uwa musulmai mu'minai a cikin garin garin mallam da local government din garin mallam da Kano state da Nigeria da duniya gaba ɗaya ma Allah ya haɗe kan musulmai gaba ɗaya muna fatan Allah ya zanto gatan mu Allah ya yi wa wannan gari albarka Allah ya yi wa mutanen garin albarka Allah ya albarkanci masu kasuwanci a wannan gari Allah ya albarkanci manoma na wannan gari Allah ya albarkanci mataye na wannan gari ƴaƴaye Allah ya albarkace su a wannan gari Allah ya sa albarka a cikin rayuwarsu mata masu ciki Allah ya sauke su lafiya waɗanda kuma suka haihu Allah ya yi wa abinda suka haifa albarka أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب إنه هو الغفور الرحيم سبحانك اللهم ربنا وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام ورحمة الله تعالى وبركاته على الله إساكا دار الخير مجيدا مالا يسوك واي زاميا دانگانا دامانا دامان تاكا مسلنج كما إنا نتابة تجوار duk wanda Allah subhanahu wataala ya nufa ya zo gurin nan ko kuma sautin nan ya kai masa to za a so maganin canji daga gobe insha Allah duba da irin wannan bayanai da mallam ya fito da shi karara kuma na tabbatar da cewa duk wanda ya saurari wannan lecture yana da buƙatar canjin nan da mallam ya fada kuma mallam ya fada canjin nan ba zai yiwu ba da baki kawai sai mun canza a aikace Allah ya ba mu ikon canzawa Allah ya ba mu ikon daukar wannan yan uwantaka ta musulunci da kuma dabbaka ta. Allah ya taimaki mallam a bisa ga al'adar majalisin muka karbi tambayoyi daga yan uwa mahalatta domin neman wani karin bayani ko kuma wani abu da ya wuce musu duhu. Amma dai kamar yadda mun saba sanar da majalisin in dai an rubuto takardar da ba ta da alaka da darasin da aka gabatar to ba ma karanta ta. Saboda haka yanzu akwai wasu takardu a hannuna kuma dukkaninsu suna da alaka da darasin da mallam ya gabatar muna neman dan karin bayani domin abin ya dan shiga duhu mai tambaya ta farko
tace ita mace ce tana zaune a cikin gidansu kuma tana suna yin kawo ƙwarya a cikin gidansu amma tana ba wani wajen tana hana wani wajen kuma taje an ce mallam ya ce yan uwan juna sai al'umma ta zama yan uwan juna gaba daya saboda haka rubutun yana da tsawo ne amma dai na karanta na fahimci tambayar tata shine tana son a gaya mata shin da laifi da take ba wani wajen tana hana wani wajen ko kuwa babu laifi dan ta ci gaba da yin haka wa rahmatullahi wa barakatuh to kusan wannan tambaya ansar a gurin ta take da tace tana ba wani bangare ta hana wani bangare a cikin gida guda daya sai ta duba shin soyayya da ƴan uwan take take tsakanin bangaren da take ba da bangaren da bata ba daya ce sai ta ga cewa wadanne bata ba din tsana ce tsakanin ta da ita annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana kuma cewa laisal wasilu bil mukabi wanda yake mai sadarwa da ƴan uwan taka mai sadar da zumunci ba shine wanda ake sakan yawa ba wanda yake alwasilu shine wani alladhi idza qada'tahu wasalak shine wanda idan ka yanke shi zai sadar da kai in tana hana su ne dalilin wani dalil daga cikin dalilai da suke mata ko su ba sa bata ko kuma su ba sa kyautata mata ita ta kyautata musu haka nan annabi yayi umarni da shi shine ladan naka zai girmama in ka ce kowa sai ya mu'amalance ka inda kake so ko kuma inda kai kake mu'amalantar sa shin zai iya koma kai din ba zai koma kai ba dan haka koda mutun ya yanke ka sadar da shi shine sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam idan tana son samun soyayyar su ne tana son su sota to ta dinga ci da su ta dinga ba su kamar inda take ba wadancan sai idan to ta mallaki nan din ta mallaki nan wayo ne da za ta aikata shi domin ta mallaki gidan gaba daya wallahu a'lam alkari mala mai tambaya ta gaba shi wannan kamar ba tambaya bace cewa yana so a jawo hankalin wata baiwar Allah ce a dan uwanta ba shi da lafiya sai mahaifiyarsu tace ta je ta duba shi sai ta ki zuwa sai mahaifiyar ta ce in har ba ta je ta duba shi ba ba ita gaskiya dai wannan muna tunatar da ita Allah subhanahu wataala da ta ji tsoron Allah mahaifa Allah subhanahu wataala yayi umarni da ayi musu da'a yace atiiu Allah ku yi wa Allah da'a ko kuma wa'budu Allah ku bauta wa Allah wala tushriku bihi shay'a sai yace kada ku shirka da shi tare da kowa kar ku hada shi da kowa a bauta sai yace wa bil walidaini ihsana sai dan fara bautarsa da kyautata wa iyaye da a kyautata musu sannan kuma kyautatawar zarar ba su umarce ka da abin da yake na sabon ubangiji ba Allah subhanahu wataala yace wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun anan ne fala tu'ihuma kada kai musu da'a amma kuma me wasahibhuma fid dunya ma'rufa kama amalance su mu'amala mai dadi tace yake je yace to ni ina ganin ai cikin rashin su amma shikenan zanje ta kara zuwa zanje kullun kina samar ta nan da zaki je in ma kina ganin cikin zuwa akwai wata matsala ta addini ko akwai matsalar take cikin me rashin daidai a cikin yin haka sai ki me mu'amalance ta mu'amala ta iyawa amma zarar abin da Allah ya umarce ki ko kuma zarar abin da mahaifiyar ki ta umarce ki da shi daidai ne to wallahi idan baki aikata shi ba kin yi baran da Allah Allah subhanahu wataala ina cikin fishi da wanda iyayensa suke fishi da shi har sai sun yarda da shi sannan Allah zai yarda da shi kin yarda ki zanto cikin fishin ubangiji baki san lokacin mutuwar ki ba maybe daren yau ne maybe safiyar gobe ce kin mutu mahaifiyar ki tana fishi da ke an tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam man abar wa ibtan tantuwa ai wada'a yace ummak talata marrat thumma qala abak wa ita tantance in wada'a fiye da kowa sai yace mahaifiyarka sannan sai yace mahaifinka shin sabida me saboda Allah subhanahu wataala da ita shi haifarka a kasan iyaye ya sanya wahalar mahaifiya ba wanda yake in ba mahaifiyar ba na farko ta dauke ka tun kana digon mali tun daga lokacin da cikin ka ya shiga cikin ta daina jin dadin komai ya daina mata dadi 100% lokacin da zaka fara me zama digon nama ka zama jini kai ka zama nama ka fara samun halittu a cikin cikin ta kullun ita kenan cikin tofar da yau
magin da ake sa amiya a gidan kudin yau kowa dadi ita ba hima ta yake ba sukarin da kowa yake sha iji dadin sa ita kuma lokacin madaci take jin dadi ka azabtar da rayuwarta ta haife ka tana cikin gidan biki ka yo mata kashi a kaya haka za ta cire ankon sabo ta wanke tana cikin mutane ka falla tsafuka ta fito ta rarrashe ka tana jin bacci ba ta yi baccin rana ba dare ya zo za ta yi bacci ciwon ciki ikama ka ka ringa kuka har gari iwaye ba ta yi bacci ba kai bacci ba in ba ka da lafiya ta taka kafarta daga nan har asibiti ta kai ka ta wuna a can kana girma tana dawainiyar ka lokacin da ka kai matakin fa saurayi kai gemu ba rabuwa tai da kai ba burin ta ko kai aure ta dan kulli daddawa manja ta kai ma gida duk da ka fita wadata to sai kace ba za ka yi mata biyayya ba sai Allah yace tafi aljanna da kanka za ka ce ba zan je ba ban cancanta ba da kanka za ka ce ba za ni ba haka ne mana to sai tace wai ki mata wata alfarma dubiya kadai ba rayuwar ki tace ki bata ba sai ki ce ba za ki ba kiwa kanki hukunci kadai ba sai an miki ba wallahi a'lam malam mai tambaya ta gaba cewa eh malam me hukuncin mutumin da dan uwansa zai yi laifi amma shi kuma ya rika kare shi wannan wanda ya zamto cewa dan uwansa zai yi laifi shi kuma ya kare shi to ya san cewa ya ci me ya ci dunduniyar ayoyin Allah subhanahu wataala ne Allah subhanahu wataala yace wa idza qultum fa'dilu walau kana dha qurba idan za ku yi furici idan za ku yi aiki ku ringa yin adalci a tsakani koda wannan furicin za ku yi akan me akan makusancin ku ne makusancin ka yayin laifi idan to akan laifin nan ka fade shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya fada mana inna ma ahlaka alladhina min qablikum lalle ina daga cikin da abin da ya halaka wa'anda suka gabace ku idame idha fa'ala fihim ad-da'if al-munkar aqabuhu idan me rarrauna a cikin su yayi laifi suna yi masa hukuba ne amma wanda yake mai kusanci ko na kusa da su idan yayi hukunci au yayi mai yayi laifi sai su rufa masa asiri su kale shi sai annabi iran tsuwa yace wallahi law anna fatimata binta muhammadin sarqat laqata'a muhammadu yadaha li'adlihi sallallahu alaihi wasallam saboda adalcin annabi yace da fatima yarsa za ta yi sata amma ba za ta yi ba da za ta yi da Muhammad ya kama hannunta ya yanke duk duniya ba wanda ifi so fiye da ita yarsa ce ta cikin sa yace da za ta yi laifi da ya yanke hannunta Allah yace wa idza qultum fa'dilu sannan kuma me bakai hukunci da Allah hukunci da hukuncin Allah ba Allah ya ce wa man lam yahkum bima anzala Allah me laifi ka jingina masa laifi shine abin da Allah ya saukar wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba yace fa ulaika humul kafiruna fasiquna zalimun haka aka kira su da shi to dan uwanka dan yayi laifi kada ka me kada ka mara masa baya akan wannan laifin nasa in kai hakan ka aikata babban haramci ka aikata kabira daga cikin kaba'irul dhunub wal kabira hiya allati tudkhilu sahibaha fi an-nar aiki kabira sune wanda suke shigar da ma'aikata mai aikata su cikin wutar jahannama Allah ya kiyashe mu wannan abu ne wanda yake ba mai kyau ba muna yi masa nasiha da idaina hakan in ma ina yi wallahu a'lam Allah ya saka wa malam da alkhairi mai tambaya ta karshe malam kamar ba ta da tana da alaka da darasin ta wani bango amma kuma kamar ta wani bangon ba ta da alaka da darasin tunda tambaya ce akan sallah to amma kamar yadda ya rubuta tambayar duba da yadda kai bayani akan sallah tana hada yan uwantaka sai yace Allah ya gafarta malam menene hukuncin mutumin da idan ka daidaita kafadar ka ko sahunka da shi sai ijenki wanda in ya zamto cewa baya son hada sahu ko kuma in an daidaita sahu tare da shi sai ijenki isani wannan ba abu ne wanda yake mai kyau ba ina kalubalantar sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya zamto duk lokacin da aka tayar da sallah za a tada sallah a lokacin Umar bin al-Khattab ina faro lungul liman ita sai ya dinga duba zuwa sahun kowa ya hade sun daidaita ko sahu ya tullo ta nan ko ya koma ta nan ina hada sahun su ina sa sanda ibiji kafar wannan itullo kirjin wannan itullo ibige shi ya koma ciki saboda me saboda girman daidaita sahu sannan kuma hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa la tastawunna sufufakum ko dai ku daidaita sahunku aw la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum aw baina qulubikum riwaya biyu ce
ko kuma Allah ya saba zukatanku ko kuma ya saba tsakanin fuskokinku idan to ba kwa jituwa ba tare da ka san wannan hadisin ba dan Allah duk wanda yake saba sau da kai ka mika ijanye haushin sa kake ji ko kuma ji kake ka kara kaunar sa ji kake kamar ka laushe shi to hadisin annabi haka yace awla yukhalifanna Allah baina qulubikum ko kuma ya saba tsakanin zukatanku ku ji kun daina jituwa dan uwantaka ta rasa duk abun kuma da yazo ya illata abun da yake wajibi haramun ne rashin daidaita sahu a cikin sallah haramun ne annabi yace ku daidaita sahu fa inna taswiyata sahuhi min tamamis sala ku ringa hada sahu domin cika sahu ina cikin cika sallah kaga kenan annabi hada sahu sallar sa mecece tawayayya ce naqisa ce to mun yi masa nasiha domin ya cika sallar sa domin ida'a game da annabi domin kuma kar Allah ya sa kowa ya tsane shi a cikin gari to ya ringa hada sahu dan maslahar sa da maslahar addinin sa wallahu a'lam kairi wannan shine karshen tambayoyin da muka samu a yau muna fatan Allah ya saka wa malam da alkhairi da ya fito mana da waɗannan amsoshi kuma kamar yadda aka umarce da sake sanarwa cewa idan Allah ya kai mu gobe muhadarar da za a gabatar shine jahilci yafi hauka yan Allah ya kai mu gobe yan Allah ya kawo malamin da zai gabatar da wannan muhadara za a ji mai tagun sa to jahilci yafi hauka kaso na biyu shine abin da za a gabatar gobe yan Allah ya kai mu da fatan Allah ya kai mu goben lafiya kuma kamar yadda bisa ga al'adar majalisin take akwai hanyoyi guda biyu da ake saka waɗannan karatuttuka ko da Allah bai sa mutun ya samu damar jin sa a nan gurin ba to zai iya saurara sa ta hanyar WhatsApp group akwai WhatsApp group da ake saka shi sannan kuma akwai channel na TV da ake saka shi Alfikira kamar yadda kullun ake gabatarwa Alfikira IAD TV in mutun ya sace insha Allah zai rika samun waɗannan karatuttuka da wannan zan mika abin magana zuwa ga malam domin a rufe mana karatun da addu'a amma dai ina ƙara jawo hankalin yan uwa da kuma musamman shi malam da zai yi addu'a don Allah don annabi akwai mutanen da suke ta bada gudunmawa a wannan majalisi na farko dai malaman da ake gayyata suke datse duk an uzururukan su su to su gabatar da abin da suka gabatar sannan kuma da shi kansa mai wannan muhallin ya bayar muhallin da ya bayar ake gabatar da wannan karatu ya bada umarnin kullun a rika kawo ruwa nan ana shayar da al'umma saboda haka a saka su a cikin addu'a da dukkan wanda yake halartar wannan majalisi da wanda ma yake jiyowa daga nesa dukkan kowa da magabatan sa a saka su a cikin addu'a da fatan Allah ya kai musu lada mu kuma da muka shirya domin su Allah ya saka wa kowa da alkhairi Allah ya gafarta zan zuwa ga Malam Abubakar domin ya rufe bismillahirrahmanirrahim صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم طب فرقو انا غامت مالا الله يكيكيو ساكي الله يساك الخير domin kai wasu abubuwa masu muhimmanci kai wani darasi mai muhimmanci darasin da kusan duk duniya ina bukatar kiyaya Allah yakiyawa sakiya Allah ya saka maka da alheri mu kuma Allah ya ba mu ikon gyarawa Allah ya gyara zakatanmu ubangiji ya hada kanmu ubangiji Allah ya hada kanmu hadawa irin ta haduwar da zata zama mu gudu tare mu tsira tare Allah ya kai ka gidanka lafiya Allah ya sa ka tada gidanka lafiya manya in sun mutu Allah kai musu gafara amma suna rayi Allah kai musu gafara yara ku Allah Muhammad Allahumma salli ala Muhammad wanda mu samu damar aikatawa domin ya zamanto mana ubangiji kai mana baiwa da aljannanka لكلاس قفاؤكم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد على المرسلين والحمد لله رب العالمين